wallahi billahi al'azim, adadin mutanen da suka kira ni suka ce mun sun ga manzan Allah, wallahi ba zan iya kirgawa ba. Mutum zai kira ni yana kuka ya ce wallahi na ga manzan Allah, abinda ka ce a yin nan wallahi na yi kuma na ga manzan Allah. Kai wallahi akwai wanda suka yi albishir suka ce mun wallahi sun ganni tare da manzan Allah, dalilin wannan addu'o'in sun ganni tare da manzan Allah. Wani ma waya ya buga ta can wani waje ya ce shi bai sanni ba, bai taba gani na ba, dan haka dan Allah yana son a bisa hanyar da zai yi magana da ni. Yayi wani mafarki kuma mafarkin manzon Allah yayi, kuma irin addu'o'in da muke bayarwa ne. Kai ba wannan ba, akwai addu'an da muka bayar na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma ya nabiyyar rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Wani yace na gwada wannan addu'a, da na gwada wannan addu'an ina gamawa, ina bin wani bashi, na fi shekara 5 ina bin bashin, ina gama addu'an ina kan dadduman ban tashi ba, aka kira ni aka ce an saka wannan kuɗin a account ɗin kamfani. Yace sai ya ji mamaki, sai ya ce yanzu sirrin wannan addu'an ne ya sa yanzu aka biya kuɗin nan kenan. Sai ya ce kai bari ya gwada, sai ya sake addu'an, sai ya ce yana zaune yana wannan wasuwasin, yana wannan tunanin. Ya ce sai aka ɗauke wuta, ya ce to bari ya gwada, kawai sai ya yi addu'an ya ce to Allah ka dawo da wutan nefan nan. Ya ce wallahi na gamawa aka dawo da wutan nefan. Don haka mai kokonto shi ne dai ce ya yi ta kokontansa, amma wanda ya gina zuciyarsa akan imani da yaƙini da yarda da tasdiki da sallamawa, to Allah Ubangiji babu ruwansa. Yasa na faɗa mana wancan satin, ko yaudaran ka mutum ya zo ya yi da manzan Allah, wallahi ka yaudaru. Mutum ya yaudare ka, sai dai in ya yaudare ka zuwa ga sabon Allah ne, ko ya yaudare ka zai aikata wani abu wanda ba daidai bane a shari'a, ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa, to wannan kuma ba a gina wani abu na shari'a da mafarki na wani, ba a yi. Sai dai kuma mubashirat, kaman annabi ya ba wa mutum abu a mafarki, kaman yadda misali annabi ya yi ishara ma wasu daga cikin magabata da wasu salatai. Kaga wannan ishara ne, ba wai shar'anta wani sabon abu bane. Amma ba wannan ba, kowane irin mutum ya zo ya rude ka da son manzon Allah, ko ya rude ka kawai ba damuwa. Man khada'ana billahi in khada'na lahu. Mutum ya rude mu da manzon Allah shikenan. Mu dama ba mu da wani wayo idan aka ambaci manzon Allah, ko muna da shi? Ba mu da wani tsimi ko dabara, in an ambaci manzon Allah an gama da mu, ko mutum cutan mu yayi in ya ambaci manzon Allah ya gama da mu.